Wannan shine likitan da ya kashe marasa lafiya kusan mutum 60 a ƙasashe daban-daban. Shi dai wannan likitan sunansa Michael Swango, ɗan kimanin shekara 30 wanda yake aiki a Ohio State Hospital da ke America. A shekarar 1984, sai marasa lafiya da yawa wanda yake kula da su suka fara mutuwa, sai sauran ma'aikata suka fara zarginsa, amma ba su da cikakkiyar hujjar da za su tabbatar da hakan. Gudun kar su tona masa asiri, su ma wata rana ya zuba musu guba a cikin nama suka ci suka fara rashin lafiya sosai. Bayan sun gane shi ne ya sa musu guba, sai suka yi ƙararsa wajen shugaban asibitin har ta kai ga an kore shi. Daga nan ya ƙara samun aiki a wani asibiti, daga nan ya ci gaba da abin da ya saba wato ko kashe mutane. Wata rana sai ya je da donut asibitin da yake, wanda ya sa wa guba. Bayan abokan aikinsa sun ci suka fara ciwon ciki matsananci kamar za su mutu. Daga nan su ma suka fara zarginsa, sai wata rana suka ce bara su gwada shi domin su tabbatar da abin da suke zargi. Sai suka ajiye lemu a kofi suka bar wajen. Aiko yana zuwa ya zuba guba a ciki don ya san ba a ganin shi sai ya sauri ya bar gurin. Suna zuwa sai suka ɗauki lemon suka mai gwaje-gwaje suka tabbatar da an saka guba. Daga nan sai suka fara binciken kayan aikinsa. Katsam sai suka ga gubar da yake amfani da ita. Kai tsaye suka kai ƙararsa gurin 'yan sanda. An kama shi bayan an same shi da ɗakin gwaje-gwaje cike da guba. Aka yanke masa hukuncin shekara 5 a kurkuku. Amma bayan ya fito sai ya sake canza suna ya koma wani asibitin ya ci gaba da abin da yake yi wato ko kashe marasa lafiya. A nan ma an sake gano gaskiya, aka kore shi ya gudu zuwa New York inda ya sake kashe tsofaffi mutum 3 da guba. Daga baya ya tsere zuwa Zimbabwe, a nan ma ya ci gaba da kashe marasa lafiya. Nan ma aka gano shi aka kore shi sai ya gudu zuwa Saudi Arabia ya ci gaba da aiki da takardun bogi. Sai dai a ƙarshe lokacin da ya dawo Amurka domin sabunta bizarsa, dama FBI suna ta bibiyarsa tun sanda ya kashe tsofaffi 3 nan. Yana sauka FBI suka kama shi a filin jirgi. Wannan shine hotonsa a sanda aka kama shi. Bayan an tabbatar mai da laifukansa, aka yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Kada ku manta ku danna like sannan ku yi follow.